lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau a ce sai mutum yayi madugo zai zama mutum a gurinku, sai mutum yayi homo zai zama wani a gurinku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba zan yi ba, ba zan yi ba, ba zan yi ba. Talauci ba hauka bane ba, talauci ba hauka bane ba. Da zan je in yi abin da na san al'arshin Ubangiji girgiza yake yi. Kun dade ba ku yi min sharri ba, kuma kun dade ba ku zage ni ba. Murja ba za ta yi madugo ba, Murja ba za ta yi homo ba, kuma Allah sai ya ɗora ni akan ku. Allah ya fi ku bi izinillahi. Allah ba zai taɓa bari na shiga cikin wannan halin ba. Kamar yadda nake zaune da iyayena lafiya cikin girmamawa, in ma taimakon iyayena nake, ai da halakina nake ciyar da su, kuma gurin sana'a ta ce da ni, da shi nake ciyar da su. Amma ba zan yi maɗigo ba, ba zan yi homo ba. Dan Allah daga nan an mahadi ya bayyana kun ta cewa kaza a kaina, kun ji zan yi rayuwa a haka. Kuma in Allah ya yarda sai Allah ya tona muku asiri a duniya, sai Allah ya tona muku asiri a doron duniya. Insha Allah sai kun haɗu da tozarcin Ubangiji, abinda al'arshin Ubangiji yake kaɗawa. A shine za ku dinga rinjayen mutum idan bai bi ku ba, shine ɗan iska wulaƙantacce a idanku. In Allah ya yarda ku jira sammacin Ubangiji. Ku kaɗai ire-iren masu irin wannan madugon na yadda, kamar yadda mutane suke cewa ina aikata matsala. Ka taɓa gani ko kuma ka taɓa shaidawa ko kuma ina yadda aka yi? Ni fa ina rayuwa ta ne kawai don in ba mutane nishaɗi. Amma wane ya ce kaza, ya ce kaza a kai. Ku je ku tuhumi asalin masu laifi. Ga su nan, nasiha ba haramun bane idan kai wa ɗan uwanka musulmi nasiha, ba haramun bane ba. Amma ga asalin inda ake laifi ga can, kuma ana kallon su a doron duniya, an kyale su.